Ina ma a ce mawadatanmu za su yi amfani da dukiyarsu wajen taimakawa marasa lafiya. Idan kana so ka san tabbas Allah ya yi maka babbar ni'ima, to ka kai ziyara asibiti. A nan ne za ka zubar da hawaye sosai. Za ka sami wanda ba su da yadda za su yi, kuɗin magani ya fi ƙarfinsu. A nan ne muke sanar da 'yan uwa cewa muna neman taimakonku a bisa lalura da cutar da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabci mahaifinmu da ita. In ka taimaka, kai ma Allah zai taimaka maka. Kada ka raina abin da za ka bayar duk ƙanƙantarsa, saboda mafi karanta abin da za ka bayar sai ka gan shi kuma ya zamanto shi ne silar shiga gidan aljanna. Sannan mu san da cewa ka samu dama, kana da dama ta wadata, to kai kokari ka taimakawa wanda suke hali irin na rashin lafiya, domin taimaka musu sai ga ubangiji kai ma ya taimaka maka. Kada kuma ka raina abin da za ka bayar, domin abin da ka bayar sai ga za ka same shi a ranar alkiyama. Za ku iya kiran wannan lambobin domin ƙarin bayani, sannan kuma ga account number nan a rubuce. Duk abin da Allah ya baka za ka iya taimakawa da shi. Idan kuma ya kasance baka da abin da za ka iya taimakawa da shi, sai ka yi ƙoƙari ka tura ma sauran 'yan uwa musulmai. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sa a dace. Cikin sallolinku 5 ku taimaka, ku samu a addu'a. 'Yan uwa, wannan ita ce layin da ake mani dialysis, ana kiransu central line. Shi suke wanke kodan da ita. Ga kuma yadda ciki na ɗin ya kumbura, kun gan shi, numfashi da kyar saboda ruwa ya yi accumulating. Ga kafafuwa na gaba ɗaya ya nuna ya yi accumulating gaba ɗaya. Ga wannan ita ce, ga kuma yadda fuska na ya kasance. Ina neman taimako daga wajen ku 'yan uwa. Ni ba kuɗi nake bukata ba, hanyar da za a yi in je a yi min transplant ne. Transplant din nan sun ci ala aƙalli zai kai kamar miliyan 5 zuwa sama a nan ƙasar mu. Egypt su ma suna yi, amma ko ƙasa da haka ko sama da haka ban sani ba. Ina neman taimako 'yan uwa daga gare ku. Ku ne nawa, ni ne naku. Ba ni da kowa sai taimakon Allah, sai ku ɗin. Idan akwai ko doktoci daga cikin 'yan uwanmu ko waɗanda Allah subhanahu wataala ya taimake shi, yana da yadda zai yi, hanyar da zai yi ya isar da wannan saƙon zuwa ga wani wanda yake da hannu da shuni ya taimaka min a rayuwata, ina so a taimaka min. Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi. Ni ne ɗan uwanku, colleagues ɗinku na yau da gobe, suna na Ciro Malawan. Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Allah, ka kare mu daga dukkanin cututtuka. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.